Oh, abun mamaki. Wannan lockdown din tana neman ta samu zaje da mataye su haukace. Mata sun zama 'yan drama. Sai kiga wannan ta zo mai ruwa da isa akan ka ba za na daina kewa ba. Billahi lazi la ilaha illa wa ni wannan zaƙewar da kuke yi ta yi yawa. Ni fa na ce muku gwara ma da aka yi wannan lockdown din saboda za ku fuskanci matan ku, amma ki kokarin ki tarairayi mijinki mana. Amma me na ku na ku rinka yin abu ana tun yawo da sai a social media ana yadawa, kina daukan babban mutum ana dora shi a social media. Wallahi mata wannan ba mutuncin ku bane ba. Ki tsaya ki wa mijinki biyayya a cikin gida, ki kama mijinki. Amma duk wannan abin da kike idan korotam ya wuce kin zama abin tausayi. Wannan komai ruwa da iskar akan sa ba za ki daina kewa ba, wallahi sai kin daina kewa. Wallahi sai kin daina kewa. Na rantse miki da girman zatin Allah sai kin daina kewa. Shawara nake ba ku, idan kunne ya ji jiki ya tsira. Amma wannan raye-rayen da kuke da waya kuna dora a social media, kuna zuwa ku samu babban mutum tsoho baban wani a dinga zuwa ana wani komai ruwa da isa akan ka ba za na ɗaya ba kewa ba. Ki san yadda zaki a korotam din nan ki kama shi a hannu, ba wai wannan bidiyon ki sa a duniya ba. Yanzu nan a cikin wayannan bidiyoyin da aka yi mun ga 'yan matan da suke faɗa ai wani na san shi wani na san shi, to ku su ma fa sun ɗaura ɗan ba. Rawar kai ba naku bane ba. Matan arewa kuna da rawar kai, mutum ɗaya idan ya abu kowa sai ya kimbi. To wallahi ku nutsu, wannan damar da kuka samu Allah ne fa ba ku dama ba mutum ba. Ya zaunar da su a gida, wata tun da ta auri wannan mijin bata taɓa zaman awa biyu da shi ba, bata taɓa zaman awa biyu da shi tana hira ba, amma ga lokaci yayi da zaki zauna ki kama mijinki a hannunki kun tsaya kuna ta wani wai komai ruwa da iska akan ka ba za na ɗaya ba kyau. Su kuma mazan sun yi haka, wani magani ne ya haka yanda kika son gunki bai taɓa gani wato. Sabon salo kiɗan sallah da ustar, idan kunne ya ji jiki ya tsira. Wannan rawar da kuke yi ba za ta hana ba, yawwa na gaya mu.